Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa barakamu da safiya da fatan mun tashi lafiya. So dangane da yadda wasu na tambaya na akan yadda mutum zai registration na BTCS wanda Satoshi wanda muke magana suna akwai fa'ida sosai akan shi wanda ana samun alkhairi insha Allah. So da farko bayan ka mallaki link din wanda zamu ajiye a cikin description din bidiyon nan. Idan ka samu wannan link din abin da zaka fara yi shine zaka zo ka shiga link din haka. Idan ka shiga link din zai kai ka inda zaka je ka yi registration wanda zaka sa bayananka. Wato bayan ya bude abin da zai nuna ma kenan gashi nan register and start mining. So zaka je kai clicking akan registration. Bayan ka clicking akan register zai baka bayanan da zaka nan inda zaka rubuta email address ɗinka ne. Ka sa email din da ke cikin wayanka. Email din da ke cikin wayanka. Misali yanzu sai in ce bari a rubuta wannan email din. So zan lura mutum ya lura da wannan I have read and accept the privacy policy which is shine terms and condition din nasu. Sai ka zo kai clicking next. So bayan nan zai baka option biyu ne zai iya nunawa. Wanda ya nuna ma so wannan an riga an yi registration da shi. Bara mu canza email misali ku gani. Amma za su iya baka yake da suna ne wato kun gani. So wannan verification code din idan ma hanya biyu ne ko su nuna maka shi a nan wurin ko kuma su tura maka a cikin email. So kun ga wannan an tura ana an sa shi a nan wurin. Zan zo in sa 9434. So bayan na yi clicking so sai inda zan sa okay kun gani yana sun tura wannan verification code din a cikin email dina. Idan na duba can wurin zan dauko wannan email na verification din zan sa su guda 6. Bayan na sa ina sawa zan sa next misali ina sa next shikenan abin da zai je min zai zo min in sa creating password. So bayan na yi creating password zai ce min in fara mining ma'ana wanda sai na yi downloading application na. So dauko application din shi ma hanya biyu za su nuna ko mutum ya dauko cikin browser ko kuma ya dauke shi cikin Play Store. Bari mu sa 8436. Wato kun gani na ko mutum ya dauko application a cikin Android application ko kuma Google Play Store. Amma Android application din nan kamar misali mutum bai sa email akan wayan shi ba so zai iya dauko shi ta Android application wanda direct zai dauko daga cikin Chrome din nan zaka install abin ka kuma lafiya da zai yi kamar yadda can zai yi. So bayan ka gama zaka zo ka je ka shiga cikin Satoshi bayan zaka je ka yi sign in kenan cikin application din misali bari mu nemo shi gashi Satoshi. Bayan ya shigo to haka zai nuna ma abinda zaka yi zaka je ka clicking akan me wanda zaka je ka yi login gashi kuna gani mutum zai zo yi login. So bayan ka sa email ɗinka da password ɗinka so abin da ya rage zaka zo wannan I'm not a robot ɗin zaka zo ka yi clarifying cewa kai mutum ne mai hankali ko kuma mutum ne mai rai. So bayan ka zo ka shige shi dan ka shiga za su iya tambayoyi za su yi ma ko su ce ka daga kanka sama ko ka bude baki ko ka juya kanka kudu ko abin da zai sa a gane lallai wannan mutum ne ba robot ba. So shine wannan bayan ka yi zai zo yana sama ka zo ka fara mining. So bayan ka fara mining a nan wurin abin da zai shigo ma kenan. So anan abin da mutum ya kamata ya fara fahimta ya lura da kyau anan shine wannan receive BTC din nan gashi da kuke kallo bai receive benefit a nan wurin. So wannan kullun za su yanzu sun bada 0.0000103 first day of mining kenan. So gobe ma za su ƙara ba da shi to mutum ya dinga akari da ya dinga duba da nan wurin ka dinga receiving din shi zai dinga taro a cikin account ɗinka na Bitcoin. So sai abu na biyu shi kuma wannan code din yana mining adadin guda 150 in ya kai da guda 150 which is 24 hours kenan so zai tsaya amma ba wai lalai dole sai kai wani 20 da 24 hours ba sannan zaka iya wannan abun ba wai sai kai adadin 24 hours ba sannan zaka iya zuwa ka zo kai receiving benefit ɗinka ko kuma ka receiving wannan code. So zaka zo kai clicking a nan wurin da kai clicking a nan zai dawo ya tara a nan wurin ko shine asalin shi ma main wallet din shi wanda zai dinga taro a nan wuraren wanda gaskiya yanzu in mutum ba ka yi benefit in baka yi referral mutane ba so ba zan ce ba za ka samu ba
amma dai gaskiya kafin ka samu ɗaya ma za ka ga irin adadin kwanakin da za ka yi. Dan ina da kyautu da zan sai kafa sati biyu ma baka iya samun guda ɗaya ba, wanda shi ma an ba kuka lura da kyau file ya fara da haka ne, wanda an kawo wannan matsayin, wanda muna sa ran kila zuwa gobe ma za su ƙara rage saurin shi. So wannan shine a gurguje kenan. Sannan ka lura da wurin gift card din nan, duk wanda ya yi referral ɗinka, so akwai wani abu da yake zuwa a nan kun shi use gift card, sai mutum ya shiga. Idan mutum ya shiga akwai wasu code da za a ce ka sa a wuraren. Wannan code din shi ma wancan hash da kuke kallon ga shi nan my hash 100k, so wannan hash din yana da matuƙar amfani, which is saboda yana ƙara ma mining ɗinka sauri. Maimakon da ƙila kafin wannan abin ya taru, to yana ƙara mai sauri. Wannan gift card ɗin kamar yadda nake muku magana, bara mu ɗauko wani mu sa magani. Zan zo in sa wanda zai ƙaru 3y, amma dole sai wurin wanda ya yi referral ɗinka shine za ka iya samun shi. QJHS mai confirming, to kun gan shi use gift card, kun gan shi ya ƙaru which is 30k. So wannan shine abin, wannan mutum gaba da abin nan insha Allahu akwai alkhairi a cikin wannan abin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.